auri yaron da ta haifa a cikinta ba tare da saninta ba. Ta je asibiti ta je ta bincika ko za ta iya haihuwa domin ta ja shekaru a duniya, tana shekara 47. A lokacin likita da ya ganta da wannan mijinta da suka je da shi asibiti, sai likita ya ce mata ba tare da sanin yaron ba, domin ko in ce mijinta yana waje yana jira. Sai likita ya ce mata akan cewa wannan fa mutum da kika auren nan yaron ki ne wanda kika taba yadda shi a kofan gate na gidan marayu, kika gudu shekaru da yawa da suka wuce a baya. Matan nan da ta ji haka sai ta fara dariya domin ta samani likitan nan yana mata prank ne. Ta ce shekaranta 47 a duniya, ita ta zo wannan private asibitin nan ne fa domin ta tabbata ko za ta iya haihuwa da wannan mijin da ta aura, domin mijin nan yaro ne a gabanta. A lokacin din ne shine likitan nan ya fara fitar da maganganu kamar mahaukaci. Sai ta ɓata rai da likitan nan ya gaya mata haka. Ta ɓata rai ta ce masa ya daina yin maganan nan. Mijinta shekaransa 27, ko da ita shekaranta 47, ai ta girmi mijinta, amma kar ya ce wannan mijinta yaron da ta taba haifa ne. Mijinta ya fito daga gida ne, tsatsen gida wanda an san tarbiyyansu, ga takardu ma komai ya nuna akan cewa mijinta shekaran shi 27, sannan gidansu kuma gidan mutunci ne. Likitan nan bai ce mata komai ba, yana kallon ta kawai da fiskan tausayi domin ya san cewa abin da yake faɗa gaskiya ne. Matan nan ne ita bata gane akan cewa yaron da ta auren nan, ko in ce mijinta nan dan cikinta bane. Sai likitan nan ya tura mata file da yake gabansa, ya ce mata gashi nan ki bincika ki duba duk abubuwan da muke so mu duba lokacin ko kina iya aihuwa da aka ɗauki naki jini da nashi ko zai dace, amma aka yi bincike aka tabbata cewa wannan yaron ki ne wanda kika haifa da kanki. Likitan dai har yanzu yana kallonta da idon tausayi domin ta yi abun da bai kamata ba. Ta ce a lokacin sai zuciyanta ya buga da ta buɗe fayil nan ta gani, idonta ya buɗu hakan nan. Ofisin ɗin likitan nan akwai AC sosai, amma nan take ta fara zufa. Ta ce shekaru 20 da suka wuce, lokacin tana makaranta a jami'a, ta zo ta yi ciki. Wani malamin su ɗaya, a lecturer ɗaya a jami'a ya bata ciki. Bayan da ya bata ciki sai ya ce mata ta fita sabgan shi, idan ta kuskura ta gaya ma wani labarin cewa ya bata ciki zai iya hallaka ta. Ta ce ita kuma ta fito daga gidan talauci ne, tana fama, ba yanda za a yi a ce tana makaranta da yaro a wurinta. A lokacin ne sai wani tunani ya zo mata da ta haihu, ta ɗauki wani lafkin hakan nan ta ɗaure yaron ɗin a ciki, ta rufe jikin yaron, ta je ta aje shi a gate na wani gidan marayu. A wurin ta aje domin ta tabbata idan aka fito za a gan shi a kai shi gidan nan a kula da su. Ta ce tun da ta aje yaron nan a kofan gidan marayu, da ta juya bata waiwaya baya ba. Ta yi kokari yadda ta cire labarin nan ko tunanin cewa ta taba ciki balle haifu a rayuwanta gaba daya. Haka ta zo ga tana buge-buge har Allah ya sa ta zama mai kuɗi, ba karaman mai kuɗi ba ma, mai kuɗi sosai wanda ta kai ta kawo a ji sunanta. Ta ce yadda ta haɗu da mijinta nan kuma shekara 1 da wuce ne ta haɗu da shi. Ta ce ta gan shi gashi nan baki dogo hakan nan, shi ba mai jiki ba, shi ba tsiriri ba, gashi yana da wani irin murmushi ne wanda yake ɗauke zuciyar mutum. Da ta gan shi sai suka fara soyayya, ko da shike ta girme shi sosai har ta kai ma ta haife shi, amma wannan abun bai taba damunta ba, shi ma mijinta din bai taba damunta ba. Sai ya ce mata akan cewa shi maraya ne, sannan iyayensa kuma sun rasu ne a hatsarin mota. Ta ce wata 1 da ya wuce ne ma suka yi aure da ita da wannan mutum din nan. Ta ce sun yi auren ji a faɗa a gari din, sun yi abu da yawa, sun kashe kuɗi da yawa domin ita tana da kuɗi. Daga lokacin suka fara kwana a kan gado ɗaya, duk wani abun da mata da miji suke yi haka suka ci gaba da yi. A lokacin ne matan ta juye ta kalla likitan nan, ta ce masa ƙarya kake yi, baka isa ka ce na auri ɗan da na haifa a cikina ba. Yaya za a yi a ce na auri ɗan da na haifa a cikina? Wannan abun bai faru ba, Allah ma ya kiyaye, Allah hana wannan abun faruwa, ko tunaninsa ma bai kamata ta yi ba.
Likitan ya kalle ta ya ce, don Allah ki rufe bakinki ki shiru, ki daina ɗaga murya. Wannan magana ya kamata mu gama shi a cikin sirri ne a cikin ofis ɗina, domin idan 'yan jarida suka ji maganan nan ba zai mana daɗi ba. Gwamma mu rufe asiri mu yi maganan nan a nan. Yana kallon kofa yana shakka kar mutum ya shiga daga cikin kofar nan ya zo ya same su ga abun da suka faɗa. Yana kan maganan nan yana kallon kofa ko mutum zai shigo kenan, sai ga mijin matan nan ya shigo. Da ya shigo yana murmushi, ta ce fiskan shi idan ka gani abun kauna, ga rigan shi komi ya yi masa kyau. Ta ce abun da ya rinjaye ta wurin sama kenan. A lokacin din ne sai ya je wurin matan shi ya ce mata, my love, me ya faru ne, ya kuke dadewa a wannan ofis nan ke da likitan nan, me sakamakon gwajin da kika yi, za mu iya haihuwa tare? Yana mata magana yana kallonta yana murmushi. Ta ce a wurin da ya faɗa mata haka zuciyanta ya sinke ba ta iya magana, sai hawaye kawai suke fito a idonta. Ta ce daga lokacin ne sai ta ɗaga ido tana kallon mutumin da ta aura. Bayan da ta kalle sa sosai sai ta ga kamar idanuwansu ma iri ɗaya, yanayin hancinsu iri ɗaya, bakinsu iri ɗaya. A lokacin ɗin ne sai wannan mijinta ɗin kenan ya juya ya kalla likita, ya ɓata rai gaba ɗaya. Ta ce murmushin da yake fiskan mijinta ɗin da ya shigo ɗin ya ɓata gaba ɗaya da ya juya ya kalla likitan nan. Ta ce tun da take da shi bata taɓa ganin shi ya ɓata rai a haka ba. Sai bayan da ya gama kallon likitan nan a fiska mafi muni, ya je wurin kofan ofis na likitan nan ya rufe kofan nan, ya cire kiɗin daga kofa ya saka a aljihunsa. Daga wurin sai ya nufa wurin inda likitan nan yake. Bayan da ya je sai ya kama likitan nan ya ce masa, na biya ka kuɗi miliyan 10 domin ka rufe bakinka, me yasa kake ba ma uwata wahala? A lokacin sai matan shi ɗin sai ta ji mijinta yana gaya ma likita me yasa yake ba uwarsa wahala. Da ta ji ta ce a take abin da yake hannunta duka suka zube. Ta rasa wani duniya take ciki, kamar kasa ya buɗu ta shiga. Ta ce yanzu wannan yaron ya sani akan cewa ita uwarsa ne? Ita uwarsa ne, ɗan da ta haifa a cikinta ya sani, sannan kuma ya yadda ya aure ta, mamansa da ta haife sa, sannan kuma yake kwana da ita tare a kan gado ɗaya, suna duk wani abun da ma'aurata suke yi. Ta ce me yasa, me wannan yaron yake nema daga wurinta? A zuciyanta kenan. Mu haɗu a kashi na gaba ku ji abin da ya faru.